والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم أكمل الأولين والآخرين الذي أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبين أن الله تبارك وتعالى يوم شهر بيت الهجة كما يوم جمعة في كرة تبودا لدريه هدو لتلاتين لترى gamu a anguwan Fadama a cikin garin Accra da ke kasar Ghana a zawiyar limamin limamai malamin malamai shehin shehannai al'alimul allama wal qudwatud darrakatul fahama shambatul hamdi maulana al-sheikh al-haj al-doktor سمان نوشار بوتو أدان الله أولاه وحفظه من شر إداه ودور أمره لنبي العباد من تارو سبودا وزيفا بذكر الجمعة نمو كزونا كزونا عنان أبنى مكفار شين تعويزي bayan ta'awizi muka yi basmala bayan basmala muka yi hamdala bayan hamdala muka yi istighfari bayan istighfari muka yi salati ga annabin rahma sallallahu alaihi wa sallam bayan nan muka yi haidala bayan haidala muka yi jauhara bayan jauhara sannan muka dinga fadin la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bila adadi har sai da rana ta fadi sannan shehan namu ya daga hannu muka dakata wannan zikirin juma da muka yi ba ra'ayin mu bane aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama shine ya fara yin zikirin juma kuma bayan ya fara yin shi ya koya wa diyan shi sai da fadi mutun zahra alaihi salam wannan zikiri na juma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ita ne ta fara yi sayyidina ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya ga matarsa sayyidatu nisa'il alamin sayyidatu fatimatu zahra tana yin zikirin juma'a da ranar juma'a shi ya ce mata sayyida wannan abin da kike yana da kyau mu ma ki bamu mu dinga yi shi ta ce ba ra'ayi na nake yi ba baba na ne ya bani kai ma ka je ba shi ne yanzu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune shi kadai ya ce masa ya rasulullahi إنني على أقرب الطرق إلى الله وأسهلها على عباد الله كشريتني هيا ما في سوكي ما في سوني شكوت زواج الله هيا ينسى زواج الله عدد أنفاس الخلائق هذا شيء إبراهيم يج هيا ينسى زواج الله عدد النفاس الخلائق فسيرة سيدنا علي تتو هيا ينبيع كما سنوستعون يا رسول الله كم بدأ من هيا شكوت وعند باع وحلا ba tsawo kuma ba gargada ba kwana ba rami yanzu ka ce da ni ha an tawara ku imam Allah ya murmushi ya ce ya aliyu alayka bi mulazamati zikri fil khalawat wal jalawat ka lazimci zikiri a cikin jama'a ka lazimci zikiri kana kai kadai ba da lazimi da wazifa a cikin jama'a wazifa kana kai kadai lazimi a wata riwaya ya aliyu alayka bi la ilaha illallah ya kai aliyu ka rike la ilaha illallah sai sai na ni ciyar sunna haka za fadilatu zikri wa kullun nas zakiru ai abin da nane ma ka bani daban wannan kuma duk wani musulmi ma ai ya samu wannan fadilatu zikri ne kowa ma ya samu sai manzo Allah ya ce ya aliyu la taqumu sa'atu wa ala wajhi al-ardi man yaqulu la ilaha illallah ya kai aliyu alkiyama ba za ta tashi ba
matakan a bayan ƙasa akwai masu fadin la ilaha illallah. To anan zakar mamaki ashe ɗan ɗariƙa su ne suka hana alƙiyama ta tashi, ba da ɗan ɗariƙa ba, da yanzu Isra'il ya busa ƙaho kowa ya wuce. To menene bambancin zikirinmu da zikirin sauran musulmi duka? Ai muka yi daidai ne, istighfari ɗaya ne, salatin annabi ɗaya ne, la ilaha illallah ɗaya ne, amma me yasa namu ya zama keɓantaccen zikiri? A dalilin da yasa zikirinmu ya zama keɓantacce saboda akwai abu hudu a cikin namu: akwai al'izmi, summa sharɗu, summa adadu, summa adabu. Sauran mutane ba haka suke yin zikirinsu ba, suna yin shi anyhow. Mu zikirinmu akwai izini, akwai sharaɗi, akwai adadi, akwai ladabi. Su kuma mutane suna yin shi kawai haka. To wannan shi ya gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake faɗin la ilaha illallah bil iznil muttasil bi alkiyama ba za ta tashi. To sai Sayyidina Ali ya ce to fa kaifa azkuru, in dai wannan ne ni ma ban iya ba, wadani ya zan yi? Sai ya ce ba a waje zan baka ba, ka biyo ni mu je ɗaki. Saboda shari'a shi ne ake yin shi public a gaban kowa, amma lamarin dariƙa sai wani da wani. Shi yasa malaman shari'a da yawa amma malaman ɗariƙa ba yawa. Shi ilimin shari'a ilimin karatu duk wanda ya nema Allah zai bashi, da mutumin kirki, da mutumin banza sosai. Wanda larabci ne kawai za ka samu mai hudu ya yi larabcin da baka iya, amma ilimin ɗariƙa saboda ilimin gyaran zuciya ne. Me yasa aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su wane ne waliyai? Bai ce masu kwana sallah ba, bai ce hafizan alqurani ba, bai ce masu yawan azumi ba, sai ya ce humul ladzina idza ru'u zikrallah, su ne waɗanda in ka gansu za ka tuna Allah. Don Allah in tambaye ku, shirin nan namu da ke zaune a gabanmu da ka yi ido biyu da shi, waye zai faɗi zuciyarku? A gani simahum fi wujuhihim kuzukutiya aka shi ba laba jege simahum fi wujuhihim kuzukutiya, da ka ga mutumin Allah ka sani shi dai zuciyarka ya hana ka kabe shi, amma na Allah gaban yi. So mun gode wa Allah da ya hada mu da irin su. To sai manzo Allah ya shiga daki ya ce wa Sayyidina Ali kulli kufa ya kulli kulli ta da ya kulli Aliyu zauna da bana kai ladabi irin na almajiri da malibin shi. Sayyidina Ali ya ladabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalle ni, ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ya rufe idan shi, shi ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai ce ya Aliyu gannib ainaika wa qul la ilaha illallah salasa marratin wa ana asma'u, kai ma rufe ido ka faɗi sau uku ina jin. Sai Sayyidina Ali ya rufe ido shi ma ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi ya buɗe ido sai ya ce Allahu akbar. Da muna cewa annabi ya san ilimin awwalin wal akhirin, yanzu da annabi ya koya min la ilaha illallah ala maratiba salas, ni ma na san ilimin awwalin wal akhirin, na san ma'anar la ilaha illallah shari'atan, na san ta dariqatan, na san ta haqiqatan. Ma'ananta a shari'a la ma'budu bi haqqin siwa Allah, ma'ananta a dariqa la maqsuda bi haqqin siwa Allah, ma'ananta a haqiqa la mawjuda bi haqqin siwa Allah. To sai manzo Allah ya tafashi ya ce wa Aliyu, wannan ba ilimin shari'a ba ne wanda za ka ga wa'azi yana ga mutum, wannan ka boye baya shi wanda kake imanin shi ya kai ya samu nasuwa shi ka gwada mai, amma wanda bai san wannan ba in yayi maganan abinci ka bashi labarin abinci da man sharu ko kai karan shi shi dinan. Sai Sayyidina Ali ya tashi ya ba dan shi al-Imam al-Hasan, Hasan al-Sibbi, ya ba al-Majlisa al-Imam Hasan al-Basri, wannan shi ne asalin dariga. Hasan al-Basri ya ba al-Majlisa al-Imam Habib al-Ajami, Habib al-Ajami ya ba al-Majlisa al-Imam Dawud al-Dai,
داود الدائي يبا المادرنس الإمام معروف الكركي معروف الكركي يبا المادرنس الإمام سليم السقدي سليم السقدي يبا المادرنس الإمام الجنيد أبي القاسم سيد الدائي في السوفية البغدادية يباش دقا كان إمام الجنيد دليك أتفاري أو أدونيا محمد البكري سيد أبي قادر جيلاني ابن عربي الهاتمي أبو الحسن الشاذلي إبراهيم الدسوقي إمام الغزالي إبراهيم المتبولي هر أكا زو كان زيدي محمود الكردي المصرى يكر بدريقة شو جاني عزو زيجي حج سكا هدو يباش دريقة الخلوتية شو جاني كما عيك الحج يقوم عجدا يجي تلمسان يجي فاس يوجي يجي أبي سنبور يجي شلالة يجي أتوات الغربية يتاو أبي سنبور لو كنت شو جاني babu shi da kowa babu shi da komai baya komai daga zikiri sai salati sai karatun alqurani sai sallah ba ku fi baya sai manzo Allah ya bayyana manzo yana bayyana mai sai ce masa anta waladi hakkan anta waladi hakkan anta waladi hakkan utruk anka jami'il ashyah ana shaybuka wa murabbika wa kafiluka la minnata li makhluqin alayka min ashyah al-dariq فأنا واسد تكا وممتك على التحقيق فتقلوك تشمني شو جاني برق ريبو أكباش ونن دريقا نام ونبقى كانتا ونن زاوية يوم سولاكم جي الحمد لله تو من فرق دريقا تكا شنية منزان الله سولاكا إدن ولي فيك مسعي أولن الله ولي فيك سن منزان الله شنية ساعة إدن متن يفيك إلني كيبو قريك فيه سن منزان idan mutum ya fi ka kudi kai kokari ka fi san manzo Allah idan mutum ya fi ka mulki kai kokari ka fi san manzo Allah idan mutum ya fi ka jama'a kai kokari ka fi san manzo Allah idan mutum ya fi ka kyau ko farin jini ka fi san manzo Allah in ka fi mutum san manzo Allah ko me yake da shi ka wuce shi wannan ko ya haddace Qur'ani at-Taura Injila Zabura dukkan sahayu ya haddace in ka fi sa Allah ka jama da shi ke da aljanna ya ji duniya amma ranar alkiyama a ga waye kai waye shi saboda kan mun faddar shi san ana fadin ana ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi shi jan ya rubi wanda san tarihi shi jan ya zo ya zauna da shehi Mushaq Usman no shar gudu abi sallallahu alaihi wa sallam ya san cewa wannan khalifa shi wuti saboda ni na zauna da shi ba dai ba ba biyu ba kuma zuwa nake in tafi amma ina lura da wasu abubuwa da yawa wanda bazan fada ba na kwashi na zan tafi da shi gida ne to da kan fada wani yarga ne yau amfani da shi shehan nan mutuka in kana so ka samu kansu ka fadi manzo Allah shi jan da Allah ta'ala ru idan kana yabon manzo Allah sai ka ga fuskar shi yana haske yana canza kama kuma duk abin da yake wurin shi a ba aka shehi mushi Ibrahim Kaulana da yasa barawo ne yayi sata da yayi sata shi kenan shi aka kama shi da kama shi aka kawo shi wurin shi Ibrahim shi wurin da Allah ya tambaye shi kai ne sunan ka yace Muhammad yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Muhammad ba ina kayan da ku bashi kayan shi ku bashi kayan shi a kawo musu kayan aka ji aka kawo hidima aka bashi aka ce kaje da Muhammad ba za ta wai saboda sunan shi Muhammad kuro ya je da kayan da wani ma an kara mishi kai ga ya ga sai ya sha duka ta kula so kaga soyayyen shi annan mu da manzo Allah ba soyayyen wasa ba an yi siyasa an yi zabi a sirga zamanin shehu da sangor da wani mai suna Muhammad sunansa sunan manzo Allah sai shi hannun su daga duka suka ce za su zabi sarko sai shi ya ce shi Muhammad zai za aka ce saboda me yake Muhammad ko jabu ne na fusa shi Muhammad ko ba da gaskiya ba na fusa shi ya ce na san ba zai ci ba amma shi zan zaba saboda soyayya na ba soyayyan wasa ba to mu da muka bishe Ibrahim muna son sai kace to shi manzo Allah da kullu ana faɗi shi ana ban ba mu san shi ba kuma mun bin san ka san shi yace kware ko ma ga ba annabi da har fara wala ba ba ta ba ruwa da ni ba
kin da je to yanzu a zamu yi shiru mu ga hotel shi sai ce zan ba ku hotel shi saboda ni na san shi kuma kullum muna tare shine shauye dauki hotel shi shi yasa a diwani shine ya bashi suna abarkun bada wannan abarkun din duk wanda ya duba shi ya ga manzo Allah fili shine wannan baba ustaz ya karanta mana yanzu shine zamu dan fassara kadan a ciki abinda shi ya ce bismillahir rahmanir rahim abarkun badana wal mara biyal maqu fa abli mara abarkun badana wal mara biyal maqu yace wai abarkun kamar tambaya yake wai shin yanzu walkiya ce saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana bashi suna da yawa wanda suka ganshi wasu sai su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wata wasu su ce kamar rana wani ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam wani rana wani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani wata wani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani walkiya wani ma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaifin hasken sawani ta kobi akwai wata mata ana kiranta Rubayyu yar Mu'awizu ta tsufa ta ga manzo Allah a zamanin to lokacin da ta haifi yara sai suka zo da abokansu sai suka ce ah umma ke kin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ba mu ganshi ba Allah ki ba mu labari kana kwance shi ta tashi ta zauna ta kalli mai tambaya sai ta ce ya bunayya law ra'aytahu la qulta ash-shamsu daliya ko law ra'aytahu la ra'ayta ash-shamsu daliya Allah ya kai yaro ya kai wannan danawa wallahi da ka ga manzo Allah zaka ce la ga rana ta fito saboda hasken shi to shi ne shi wanda ke tambayar mu wai abarkun wai shin yanzu walkiya ce bada ta bayyana nahwal marabi'i katarnin gidaddajin nan nawa guda hudu na kusa da gidaddaji na guda hudu shi wai yana da gidaje guda hudu ya bade kusuri madinu sham kusun madai batul wa kaulahu qatta haya bi zikril ladzi kamul gidaddajin shi guda hudu ne dai ba kaulah sham madina to duka hudun nan ba inda annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je dai ba ana aka haifi shehu sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kaulah anan ne gidan baban su yake nan dai ba wato gonan baban shi ne yana zuwa wurin yayi noma yana karantar da mutane kamar yana da gidan gonan shi a wurin yake to wani zuwa da zai sai je da mahaifin shehu a wurin ne aka haifi shehu radiyallahu anhu shi kadai aka haifi a cikin yan uwan shi duka anan dai ba to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wurin sannan nabiyu shine sha anan ne shi wani gidan ma'ad na baban shi ma'ad Alhaji Abdullahi yas nan sha sannan sai shi Ibrahim ya fara yin tafsirin Al-Qur'ani kuma anan ne ya fara tarbiyyar halitta to wannan gidaje guda hudu shine shi yake tambaya wai abarkun ko manzan Allah ne shine walkiya ne abarkun wai shin manzan Allah ne bada ya bayyana nawar marabi innan kusa da gidaddajin nan na guda hudu Allahu sallallahu sallallahu alaihi wasallam fa abni maran in yal mawal barq yajma'u yace fa hadni kazace ni imran wani mutum ne mai cikar mutunci malan imran ar-rajulul kamil na shekaru shine shi wace to kazace ni wani mutum ne ga ilimi ga wani taka ga shekaru ga tattako amma yadmahu sai gashi yana kuka iziyal maqul barqu lokacin da walkiya manzo Allah ya bayyana shi ya fashe da kuka shine ma'ana ka san yanzu idan yaro yana kuka ba za ka yi mamaki ba amma idan babba yana kuka manyan ma kala kala yanzu a nan wurin misali kaman kaga sharu nasa yana kuka za ka dan ji kaikayi kadan to amma idan kaga malam da alfa yana kuka ba ya za ka ji to idan aka dawo wurin babanmu ba idan babanmu zai kuka kowa sai ya kuka ba wanda zai tambaya yanzu in kaga sharu nasa yana kuka za ka ce dafiya ko kuma malam da alfa ba za ka yi tambayen shi ba ka tambayi wani ya daga malam yana kuka ko lafiya amma idan
shugaban national chief imam yana kuka ba wanda kuka kuwa zai kama kawai ba magana tambaya aure saboda abin yafi karfin tambaya shi dai kai ma kai kuka to shine shi radiyallahu ta'ala yake tambaya wai shin walqiya ce ta bayyana na hawar marabi katarnin gidan dajin nan guda hudu yalmau yake walkawa kuma walqiya guda uku ne hasken walqiya ya kaso allawaiu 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 wannan na farko shine walqiya wanda zai janyo mutun ya dinga bin shari'a in kaga mutun baya bin shari'a to ba ai walqiya bai ga hasken manzo Allah kai duk wanda kaga ma bai kula da lamarin manzo Allah kar ka zage shi ka fita batun shi kai himma kawai saboda san da akai walqiya kai ka gani shi daga ni da akai walqiya din shi kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine akmalu khalqillah shi ka bi shi shi kuma yayi kwana lokaci bai gani ba saboda haka sai kai gogari ka bi shi da akai walqiya na biyu shine shehu tijani walqiya na uku shine shehu ibrahim radiyallahu ta'ala to shine shi yake ga mana cewa wai shin walqiya ce ta bayyana na wal marabi katarnin gidan dajin nan guda hudu yalmau yake walkawa fahimni kasacini imra'an wani mutum ne mai cikar mutunci a yadmau da yake kuka iz yalmau barku lokacin da ainihin walqiya take walka na wama tadirani wai kani tasabata lamata ya kai wannan walqiya ka walka ka buga haske bi wahanin tsakiyar dare shine wahan bi wahanin tsakiyar dare waika mamaki ya taru cikin ka shine malan waika kar ka ce kai canka in kuma ka ce kai canka to ma'ana ne mamakin ka ina mamakin ka ista ka motsar mini da sababatan wato tsohuwar soyayya gashi ka walka tsakiyar dare amma ya sa tsohuwar soyayya ta tashi warakara ka damin da kuma turere ne yin zuban hawaye sa'atul hayy a lokacin da kabilu daban-daban na waliyai ta hajjabu suke kwance suna bacci wato kabilu kala-kala ne ko ana yaba kabilu akwai kabilan daban bawa akwai musawa akwai kusasawa akwai manfursawa akwai asantawa akwai farfarawa akwai hausawa ko akwai fulani akwai wangarawa akwai pantawa ko akwai yorubawa fulani fulanawa turawa larabawa duk ba kabilu bane to waliye ma suna da akwai abdaru akwai autaru akwai nujabau akwai akhayaru akwai mafatihul kunuz akwai aqdabu akwai rijalu alamil anfas akwai rijalu tatil asfal akwai rijalu lahi akwai rijalu gaibi duka waliyai ne amma kabilu daban-daban shine shi yace lokacin da wannan walqiyan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga na gani waliyai duka sun yi bacci kar ka dauka wai kabilu ne ne yarbawa ko da hausawa ba su shi wai ke magana ba kabilun da suke tare da shi wali yake amma kabilun da bamba ko kabilun hausawa ko wai ke magana wannan ba abin da suka sani sai ci abinci kawai ana magana wali yayi to shine shi wai ce duk sun yi bacci lokacin to tuzakkir ayyama tuzakkir ayyama sibawa yaqad mada ولم يبق الا لوته وتوجه يجي تذكر يا كاي برهام عبد الله كنا تناوا ده ايام السباق والكن قروچيا شو تني تاسو كي كوكا كان بزا يجي اذا ina zaune kullun kuka nake in kaga na shiru na ga almajire da yara da jikoki shi dan mushi amma wutan soyayya yana cikin zuciya na yana huruwa idza nazaruna wi ukafkifu admi wa in gafalu arsaltu dangiya mutlaka yace idan almajirai na suka yi kwana ko yara ko jikoki suka yi
sun biyar da kai shi yin sakyawa ina sai zo in sun dago sai in goge sai in ci gaba da murmushi ba san me ke damuna sai to lokacin da wannan walƙiya ya bayyana shi ya yi kuka sai ya ce wai ya kake kuka ai kuka lokacin ƙuruciya ake yin shi yanzu shekarunka ya yi nisa wannan kwanakin ƙuruciya wa haƙar madad hakika sun riga sun wuce walam yabqa babu abin da ya saura gare ka illa rawatun sai dai hurqatu shauqi shine ƙunar soyayya wata wajju da kuma raɗaɗin ciwon soyayya din ma'anan rawatu wato kaman tukunya idan ka zuba ruwa a tukunya ka dora akan wuta ruwan ya tafasa ko in ka bar shi ba ya ci gaba ya kone ya zama ba ruwa ruwan ne zai tafasa ko tukunyar ne za ta gasu to shi ya zama tukunya ba ruwa ce so kaunar annabi tana cin shi amma soyayyan wutan soyayyan ya kona hawaye shi duka ya kare zafin shi kadai ke daukan abin shi kawai ba sauran ruwa balle ya sanya ya shi to shine ma'anan walan yabqa babu abin da ya saura illa lawatun sai dai kona soyayya wata wajju da raɗaɗin ciwon soyayya ko kuma rashin lafiya sakallahu ala bil madinati innaka ma'atri wa fi raqiyay raqaro shehu yayi addu'a yace sakallahu ardan Allah ina roko ka shayar da wata ƙasa bil madinati wadda ake kiranta madinatul munawwara ala sakinha abdul salatu aska taslim inna domin cewa ita wannan ƙasa ta madina mahaddur halin ita ce masaukar sirada an san sirada ko a ba sani ba sirdi jam'in sirdi ha shine sirada wato ma'ana kaman zamanin da ai jaki ake hawa ko doki ko rakuni na'am to idan ka zo wurin da zaka ka sauka kan rakuni ko sai ka dauke sirdi sai ka aje to madina nan ne mahaddur halin duk wani matafi in yazo madina sai zai sauke sirdi ba wani tafiya gaba kuma in an zo inda manzo Allah yake tafiya ta kare ba gaba kuma shi dai a koma manzo Allah shine muntahal murad in an zo wurin shi abin ne ma ya kare so laka shine mahaddur hali madina nan ne wurin da ake sauke sirdi duk tafiyan da kake in ka zo madina to ka sauka kuma ka sauke sirdi kawai shine ma'anan a mahaddur halin wato masaukan sirada yace a kharikiyan yurqahu fihi kharikiyan yurqahu a cikin garin madina ake dinke baraka ta an san baraka ko an san baraka ke cewar riga misali kaman riganka ya yage ai ba za ka so ka fito mutane suna ganin ka to idan riga na ya yage kamun mutane su gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinke shi wato ma'ana anan ake gafarta zunubi na shi yasa shi yace idan zan je haji zan ziyarci manzo Allah a Madina ban taba zuwa ni kadai ba ina daukar halitta dukan sa aljihunan ina tafiya da shi so laka ni kadai in ni haji dukkan halittar Allah sun yi haji ni kadai baram idan na je haji to na tafi da kowa kuma idan na je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zan tafi da zulubin halitta duka da mun yi ido biyu ya kalle ni shi zulubin ya zube saboda kai in na je haji na dawo to kai ma kaman ka je haji baka da zulubi ka diyaru habibillahi wa aminuhu diyaru biha tulfal marafiq ajma'u diyaru habibillahi madina gidan dajini na masoyin Allah wa huwa aminuhu kuma manzo Allah shine amintaccen Allah diyarun madina gidan dajini al marafiq duwwal tausayi na fili da na boye yulfa ana samun sane biha a cikin garin madina duwwal tausayi da ka sani ya kare aure manzo Allah ya kuwa tausayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na'am diyaru liman ra'am fa'd bi ubi wa tazkaru qalbi mar'a wa martau diyarun madina gidan dajine liman ga wanda yake alfuad zuciya ta hama ta dima wuce bi hubi da salsa an gane ko soyayya kala kala akwai garamu akwai tatayyum akwai huyamu
akwai akwai shauku, akwai hubbu. So kowane soyayya akwai abin da yake sa garamu, shi yake sa kuka, tatayyun shi yake sa hijma. Idan kana da budurwa kana santa, shi ta yi tafiya, ko kuma ka je wurin shi ka ga wani ya zo da babban lori, sai ka ga mutum ya fara kuka. Garamu kenan, garamu. To shi kuma tatayyun shi ne yake sa shofi. Za ka ga mutum marowaci yana da budurwa yana son ta, ka ga yana kashe mata kuɗi, to ya kai makamin tatayyun. Ka ji ko? Huyamu shi kuma yana sa ɗimuwa. Shi ka ga mutum ya zo ya wuce gidansu sai an tuna mai. Duka na ba annabi. Saboda haka a Madina gidan dadi ne ga wanda soyayya zuciyata take yin ɗimuwa da soyayyarsa. Wa tazkaru, kaga ambatan ne Madina, mar'an dabbar kiwo ce, wa martabu kuma nan ne filin yin kiwon lil qalbi ga zuciyata. Fa kal kana khayrul khalqi fa khaman mufarama wa zughaibati wal mashyafi taqalla. Diyarun Madina gidan dadi ne li alal khalqi, ga mafi daukakar halitta, hulkan a ɗabi'a ya fi kowa, wakil katan kuma kyan halitta ya fi kowa. Yarun Madina gidan dadi ne liman ga wanda yudi shi ne mai bayarwa, wayam na ushi ke hanawa fil khalqi, a cikin halitta. Manzo Allah shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa. Allahu mudin wa anil qasim, Allahu huwal mudi wa anil qasim. A wa akramihim nafsan, manzo Allah shi ne mafi girman halitta, tsadar rai ya fi kowa tsadar rai. Da dukkan rayukan halitta zai kare akan ranshi shi kadai, da ba a yi bai asara. Amma in aka rasa man ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ran kowa ya tsira, an yi asara. Ranshi shi kadai shi ne riban halitta. Wasiran ya fi kowa, wato girman surkunta. Wani zubatan ya fi kowa girman, wato nasaba, danganta. Wa ilman ya fi kowa ilimi, wa adaban ya fi kowa ladabi, wa atika ya fi kowa tsoron Allah, wa akshau ya fi kowa khushu'i idan yana sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa wannan. Ya'yansa sun fi kowa, iyayensa sun fi iyayen kowa. فَقَدْ كَانَ غَيْرُ الْغَلْقِ فَخَمًا مُفَخَمًا وَذُو غَيْبَتِهِ وَالْمَشْرِفِ تَقَلَّى. يَتْشِي فَقَدْ كَانَ خَيْرُ الْخَلْقِ حقيقة بيهم هلتا عمي محمد صلى الله عليه وسلم كان يا كسن شيء فخمًا مي جرماني مفخمًا أبن جرما ماوا واتو فخمًا إن كان هذا إدو يكاغن شكاغ ببا mufakhaman in makawo ne kai kazo ka zauna zaka ji zuciyar ka cika da wani babban mutum. So ko kana gani ko baka gani, ka hada mazauni da annabi ka san babba yana wurin shi ne fakhaman mufakhaman, me girma ne abin girmamawa. Wa zuwa haibatin manzo Allah ma abocin kwarjini ne. Wal mashi fi, tafiya yadda take a cikin dabi'unsa, taqallu ciccira yake, taqallu'i yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ciccira yake, in ya taka kasa ba ta so ya daga, sai ya cire kafa da gani, sannan ya aje. In ya aje sai ta ji ba ta so ya sake dagawa. To haka manzo Allah yake tafiya. Kuma abin da ya sa manzo Allah ya kwarjini, Allah tabaraka taala ya hada masa jalala da jamal. Annabi Yusuf jamala kawai Allah ya bashi, shi ya sa mata suke mai wauta, sun gan shi sai su dinga bin shi. Kuma an ga Annabi Yusuf shi ai ta kallon shi, sai ya ji kunya ya sunkuya, ko kuma ya shiga wani wuri ya koyi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga nesa ake kallon shi, in ya zo kusa kallo ya kare, dole ka sunkuya. Saboda shi Annabi Yusuf ken shi bai da security, amma kyan manzo Allah akwai security, akwai masu gadi. Shi Annabi Yusuf jama'a kawai ke da shi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Allah tabaraka wa ta'ala ya daura wa jalala da jamala aure ne a fuskar shi. Jalala namiji ne, jamala mace ne, da suka yi aure shi suka haifi alhaibatuwar kamalu, duka a fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ya zama shi ba a kura mai ido, kuka kura mai ido, in ya dago kuka haɗa ido shi ka sunkuya. Dole kawai ba na ka san me yasa ka sunkuya din ba,
shine yace wa zuhaibatin manzo Allah ma abucin kwarji ne wala mashi fi taqallu tafiya a cikin dabi'un sa shine cicira wa azhar wa adar yani adar aini tarbani bi aini maga inna ramina tadaga wa azhar launin manzo Allah shine mafi kyawun launin halitta ya fi kowa kyan launi saboda shi fari ne an cudanya farin da ja idan manzon Allah yana cikin turawa kaga yayi ja yana cikin laraba kaga yayi fari shi babu wata halitta da za ta zauna da manzon Allah ta yi kama da shi babu da ya shiga wuri za ka gane fa ahmadu fardun jawharun lan yukassar shi kadai ne kawai kana fatan shi ba wani kala irin shi in kana ganin fararen mutane kyawawa kyawawa in annabi ya zo cikin su shikenan kuma maganar kyau ya kare shi kadai ne kyakkyawa har shi yana cewa wai jama'uka yunsini hula kullu bajet a gane ko kuma akwai ma inda yake cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kyan fuska ne kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyansa yana mantar da kai mata wadda take kyakkyawa mai dogon wuya mai taushin fata mai bakin dumbarin lebe da ja a sama mai siraran makyan gama mai idanuwa kamar dan maraki sallallahu alaihi wasallam yace dukkan taran da Allah ya gwada ma annabi ka ganshi kaga matan nan ta koma kamar ja fa magana ce ya gani sallallahu alaihi wasallam to wa Allah launin manzo Allah shine mafi kyawun launin halitta ada'atul aini mi gada gadan idanuwa mi gada gadan idanuwa wato manan gada gada idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babba ne bakin baki wulik barin faritar sallallahu alaihi wasallam sannan akwai wasu jijiyoyi sirara masu jan jini a gefen gidan suna kara idan kwarjini ya fa zai kwarjini ba ya ga Allah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam su bayan sun ce ko mutum ne mummuna ran da yaga annabi sai ya kyau shi kaga mutum tsoho dattijo amma ƴan mata kanana suna sha'awan ya aure su annabi yake gani aji dalil kai kuma saurayi ka zo kana ta nema ta kiyar da ka so mutum shi duk su kai ma kai himma kai salati da yawa gara zuciyanka manzo Allah ya doshe ka san farin jini ko da ka adadul aini ne gada gadan gidanuwa tasdari kwarjini idan manzo Allah yana wulakantar da yana wulakantarwa bi aini maha kwarjini idan bauna ka san bauna tana da kwarjini in ka ga idan bauna ka ce ta sa kwalli saboda kwarjinin ta sun ce wai dan farauta in ya ga bauna a gaban shi ya ajabin dukan shi kawai ya ce na tuba gani kawai to idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kwarjinin idan bauna indal khamilati yayin da take cikin sarkakiyan daji tartau take kiwo ko kace indal khamilati a cikin lambu tartau da take kiwo وانجل عيني آدم شمر واسع جبيل رسول الله والملك واسع وانجل عيني من ظل من ينجد الوعد آدم الشبري واتو مي يوان غاشم مكبتاي أنزم مكبتاي إدانوا غاشم يدو وانا نسمى جراسولنش وانا shine gashin gido to na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yawa sosai wannan gashin nashi na gido yana da yawa sosai shine ahadabu shafi manzo Allah mai yawan gashin makitain sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wasiun jabin rasulillah sallam goshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yalwa ne goshin sai yana da fadi wani hulku amma dabi'unsa a wasau sun fi idansa girma sun fi goshinsa faɗi komai na manzo Allah yana da yalwa yankan ramin idansa yana da tsawon ƙwayar tana da girma an ji ko sannan tafin hannunsa yana da faɗi ƙirjinsa yana da faɗi goshinsa yana da faɗi komai nashi yana da faɗi amma dabi'unsa sun fi faɗi in ji shiru ka san za ka iya ganin mutum kyakkyawa
amma mutumin banza kyakkyawa marwaci kyakkyawa magulmaci kyakkyawa mazinaci kyakkyawa mashayi kyakkyawa mugu amma manzanna sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa mutumin kirki sallallahu alaihi wasallam sabai suka ce yana da kyauta amma murmushin shi yafi kyautar shi dani kajiba so in the dabin rasulullah wal qurba wasu azaju azaju wa qina wajuta mudawwar waliyatuhu azaju manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawan gashin girai giran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashin yana da yawa a wata riwaya ta dan tankwari a wata riwaya ta kusa hadewa har malamai suka ce wai me yasa sabon manzon Allah suke yin sabani akan wannan wasu su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a girarsa ta tankwari wasu su ce girar shi ta kusa hadewa ba su gani shi ne shi su ba suka ce ai manzon Allah ba a yi mishi ganin kwaba ka kura mutum ido har ka gano shi gaba daya manzon Allah ba mai haka shi yasa abinda wannan ya gani daban abinda wannan ya gani daban shine kowa zai rubuta nashi kawai shi yasa suke sabani so da ka daga nesa ka go manzon Allah ka ci giran shi hadi saboda gashi shi idan ka zo kusa da shi sannan zaka gane cewa giran shi bi hadi shine ma'anan wa anjalu ainin mi yawan gashin gira a azajju mi yawan gashin gira wa aqana mi tsawon karan hanci hancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tsawo shine ma'anan aqana wajuda kaga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mudawwaru kewayayya ce sai dai akwai dan tsawo kada ba dogo fuska ba ce kewayayya ce saboda kwarjini waliyatuhu gemunsa kuma kasan ba siririn gemu bane mai kauri ne wasadrun kirjinsa kuma muwassau me fadi ne abin yalwatawa da hakuri da ilimi an cika shi da ilimi da ma'rifa wa man jibu azimihi wa izamuhu nizamu wa rabbul qadital muafa kazadudum amru wa amru sirahu muraga muraga ti wa ruharu talma shehu rajallahu mun ce bari mu ga muku almajirai na ku ji waman kibuhu kafadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a azin bihi kai mamakin irin girman da kafada shi ke shi wa izamu kasusuwan sa kuwa dikhamun gwaba bani dikhamun gwaba bani wato masu girma ne kasusuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu girma ne wa raqul qaddi manzon Allah mai matsakaicin tsawo ne da mai sarkin zuciya mai shiryar da halitta shine ma'anar da dahirul qalbi hadil wara shine ka mai sarkin zuciya mai shiryar da halitta shine waraqul qaddi da al murafau abin daukakawa akan kowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin jama'a ko sun kai dubu kaga ya bi kowa tsawo kuma shi ba dogo bane shi raqul qaddi ne amma abun mamaki kuma yana cikin mutane ko da akwai dogaye shi ya fi su sallallahu alaihi wasallam abulun haka nan dantsan sa abulun mai girma ne wa abulun zira'uhu sannan kuma wato zira'in sa shi ma mai girma ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zira'in sa yana da tsawo azimu karadisin mai girman madaurai wato joint duk wani noti na jikin manzo Allah yana da girma sallallahu alaihi wasallam wiwan hannu wiwan kafa kafadu da sauransu shine ma'anan wato azimu karadisin mi manya manyan madaurai arfa min al-khalqi manzo Allah shine mafi daukaka daga dukkan halittar Allah har annaba da malaiku sallallahu alaihi wasallam wasailati rabbi wa ghayr musharrihi azimu al-karadisi min al-walqi arfa واشن بصدري يتباسم ينجلي قهبي قمامي اولق البرق يلمع نعم ازجو ميوان غاشن جراوا اقنامي صوان كران هنشي وجو داعا فسكا من ظل الله صلى الله عليه وسلم مدورون كي وييياتي ولي هي توجيه من سقوة قصر ميكوريني
wasadrin karjinsa kuwa muwassahu abin yalwatawa ne waman kibuhu kafadinsa kuwa azimbi kai mamakin irin girmansa wa izamuhu kasusuwansa kuwa dikhamun manya manya ne wa rabbul kaddi da mazalla mai matsakaicin tsawo ne almurafau abin daukaka akan kuwa kaza abudun hakanan dantsansa an san dantse ko dantse na shine dantse to yana da kauri sosai da kage dantsansa ka san sadauki sallallahu alaihi wasallam ka san wani namiji ne amma ka ga dantsan shi kuma kaman mace sai ka ganshi ko ya kiba yayi da kwablakwa nama yana rawa ka ji ko ah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko baka ganshi bai turo hannu ka ga hannu zaka ce wannan sadauki hannun shi kawai kaga hannun sadauki wa amin zirahu waka nan kuma zira'in sa shi ma mai girma ne mura habrahatin manzalla mai shimfadaddin tafuka ne manzalla baya haka kullu hannun shi haka kullu hannun shi haka a san masu kudi suna cewa wai ya kamata kullu hannun kai zama haka haka wani mutum ya faɗa wani mutum a Najeriya ya ce mai kudi ne sosai yana gaya abokin shi mai kudi ya ce kai kan gaya ma gaskiya ka dinga yin haka abinda yake ciki idan ya zubo ya zo gibi shi talaka su zo su rasa in ka buɗe hannunka kai ga wani mara kunya a nan wai kai ga wani mara kunya ya zo tsakiyar hannun wai kai haka abinda ya zubo nan gibi shi su dinga rasa to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka ya ce kowa ya hau kowa ya hau ya ɗiba shine mura habrahati mai shimfiɗaɗɗin tafukan hannu ma'ana kenan walan waru zaka ga hasaki a tsakanin yanya tsinsa yalma ko talma suna walkawa wasa'ira wasa'ira fi wa ghayr musharri azimul karami sinan al-qiyah wa ashnabu sagri itabasama yanjali gahabi gamami awla qalbi al-ma wasa'ira abrahim man zala mi duga yanyan yasu wa ghayr mushazzabin in ya tsinsa ba ta jejjeru bane azimu karadisin mai wato mai girman madauran hannu sallallahu alaihi wasallam arfa'u min al-khalqi shine mafi girma daga halittar Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashnabu sagri mai tsananin farin kwayan haƙori washi na musagirin mai tsananin farin haƙura in ta sama idan manzon Allah ya yi murmushi yanjali ka ga walƙiya ka ga haƙorin yana haske ka haddi gamanin kai ka ce wato ƙwayar ƙanƙara shi ne haddi gamanin kai ka ce ƙwayar ƙanƙara haƙorin shi aulakal barƙi murmushinsa kuwa sai ce da kai kamar walƙiya yadda da yake wankawa in za a yi ruwan sama haƙorin manzon Allah kamar ƙanƙara murmushinsa kamar walƙiya sallallahu alaihi wasallam ko kuma kace haƙorinsa wane ƙanƙara murmushinsa wane walƙiya wahamatu zumani shari tarandu wa bin tarfi saqitu fa wa sha wa zalubu mawsulatu mitafaqqi وإن كان قال الفصل والحق يرجى وهامته شيء يجي كم من ذا الله صلى الله عليه وسلم أزماني جرماني لشار ترجل غاشن سكما أبي كريرا ترجل واتو غاشن سبي دوغو كمان غاشن دوكي با وكما كتشي كمان غاشن ماتا gashin sa bai kaman gashin bakin mutum ba ko bai kaman gashin turawa ba yana tsakiya ya fi na turawa a bai kai na turawa tsawo ba ya fi na bakaki tsawo ya fi kyau irin wannan gashin bai dogo kaman na doki ba sannan kuma bai dunkule kaman irin gashin bakin mutum shine ma'anan a tara jiro wa khafidu darbin manzo Allah mai sunku yadda gani ne sakitun mai yawan kawaici fa ya shau daiman manzo Allah yana koya maka tsoron Allah ko da yushe yana nuna tsoron Allah cikin lamarin shi na'am wasailati ya fi wa
ولا حق يرجى وينظر لا زواه للأرض كالما يسق سخابا والملائك تجبى كاغا نشو الى سوم كرنچوناو يچي واحزانه كاغا فجين cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mawsulatu abin sadarwa ne bi tafakkurin da tunani a cikin wato ayyukan Allah a cikin sunayen Allah a cikin zatin Allah so abin da ake so mu ma mun yi fushi mu dinga tunawa kullum min indillah قل كل من عند الله والله خلقكم وما تعملون idan kai fushi har kai hukunci har kace komai kai shu kai tunani tukuna ka gane ai wanda yayi abun Allah ne ya halice shi kaga shi abun ma Allah ne yayi abun kenan shi magana ya wuce to shine shi ya gwada mana cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi fushi baya maganganu ya dinga fadin kananan maganganu ko ya dinga tsinuwa ko ya dinga saki ke shuru ya gama tunani shi ga yayi murmushi wannan maganar ya wuce an gama da shi sai dai sabu kuma wa azanu bakin cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mawsulatun abin sadarwa ne bi tafakkurin da yawan tunani a cikin Allah wa in kara idan manzo Allah zai yi magana kalal fasla yana magana ne dalla dalla daki daki wal haqa yarji'u maganar annabi tana koma zuwa gaskiya ne duk abin da ya faɗa in ka bi maganar shi ka taka kai zuwa gaskiya manzo Allah yanzu yayi magana a hankali yake yi dalla dalla kuma sai ya maimaita su uku saboda ka komin balidancin balidi in annabi yayi magana sai ya gane manzo Allah bai taɓa yin magana ba wani ya ce bai gane to kuma zai yi magana kaɗan wanda zai ɗauki ma'anoni da yawa wani ya zo ya ce ya rasulullahi kai mun wasiya shi ya ce la takabbar magana ya gane kawai shi ne ga rasulullah kai mun wasiya ya kuma manzo Allah ya ce maza kar kai kaza kar kai kaza kar kai kaza kar kai kaza ka dinga yin kaza sai ya ce kar ka dinga yin fushi rayuwanka kai hakuri kawai la takabbar kar ka zama mai fushi shikenan an gama da wannan wasiya ga ga jawabi kalim kuma akwai inda yake cewa min husni islamin mar tarkuhu ma la yani yana da kyakkyawan musuluncin mutum ya bar abin da bai dace shi a ga wannan ma jawalul kalimi inda za a fassara shi maganar yana da tsawo da yawa to shine yace wa in kana idan manzo Allah zai magana qalal fasla yana magana ne dalla dalla daki daki wal haqq yarju kullun gaskiya yana koma cikin maganar manzo Allah وينظر إلى زواه للأرض غالبا يسق سخابا والملائك تجبر وجد رسول الله يشبه الدنيا إذا فرق شعار يبدو ويلمى شيء مشي إبراهيم رضي الله عنه يتشي قبل سبان جامل من الله صلى الله عليه وسلم يتشي من الله صلى الله عليه وسلم بايا كلم متاني قرى مسلم كلهم كنشا قصي خافي لدرجين ساكتم يوم كويتي مما بأسو مدين يوم دم ما في يوم تشم ما قد مشيكي على قدم والله يدوم مجرم دي يتشي ويدو أبن دي قدام مازي فتا شو يا حلا باكو يوم ما قنا هاي شروع إدم بذاك فتا عليه يدي بك هاي شروع من قال يؤمن بالله وليم الأخير فليقول خيرا أو ليسمت أو تجوى أو ليسكت duwa da imani da Allah da ranar lahira in ya bude baki zai magana ya faɗi alheri in ba zai faɗi alheri bai shi idan kuma kana so ka zagi wani ka tuna abinda zaka faɗa akan wannan mutumin kai baka taɓa yi ba ko kuma kai baka taɓa yin wanda ya yi wannan ba shi yasa su ba suka ce babu wawa kamar wanda ake kama labarin wani mummuna ai in kai mutum ne kai ba mala'ika ba kai ba annabi ba kai ba gausun zamani ba ko mu wanda ta kanka akwai wani abu da kai wannan abin shine kai ke ka maka tarki inda ba ma yin zunubi da Allah ya kashe mu ya kawo wanda za su yi zunubi su kuma ya shi ma zunubin matsayin ya to ba a so ka dinga yawan maganar mutane kai kana da aibi amma kana fadin aibin wani wataƙila kuma wanda kake fadin ma bai da aibi kai kuma sunanka ne ma aibi amma ko kana fadin maganganu akan mutanen ki ba kyau
babu sharri kai ba wali ba ka zauna kana zagin wali a tunda kai ba wali bane ka so wali sai ku tashi tare almar umaman a amma kai ba ka zama wali ba kuma wanda ya zama wali kana zagin shi a shiga a to wanda zai cece ka kenan saboda ka yan uwa mu dele yawan magana da yawan magana zai ta yi har asirin ka ma ka faɗa sai ka zo ka zama sai na faɗa kun tuna shi ko wani mutum mai sunan shi kenan sai na faɗa saboda magana an ba shi suna sai na faɗa shi irin da zuwa yana neman labari a gari yana zuwa yana gaya ma wani mai kuɗi ka san manyan mutane masu kuɗi suna son labari to in ya zo ya kawo labari shi ya biya saboda daɗin labari shi ya ce kai kai duk sallah ka zo gidana ma ba sai kai sallama ba ka shiga kawai ikira masu gadi ya ce wannan mutumin na yarda da shi duk sanda ya zo ku bashe shi wata rana ya zo mai gida yana saman bene ya hau saman bene sai ya zo mai gadi ziyararta ba gaban ka alhaji ya ce oh na tuna ka hau ka hau ya hau ya fada ɗakin alhaji ba sallama ya ga kwalaban giya alhaji yana ganin sai na faɗa ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya zaunar da shi ya ce dan Allah dan amin karba kuna su yana faɗa ce ba kome ba kome ba kome ya shiga ya je ɗauko manyan riguna ya kawo kuɗi mai yawa ya ba shi sai na faɗa ya zo gida ya aje kaya ya aje kuɗi ya zo majalisa inda suke zama da abokai ya zauna ya shiru kwana ɗaya ba labari kwana biyu ba labari kwana uku shi ya fara ramewa saboda magana yana cin shi kuma an ba shi kuɗi da ya duba niro ya duba madubi sai ya ga ya fara ramewa ni ya zo majalisa ya zauna shi ya takumi ya shiru na abokan zuciya yana faɗa yana zai ce akwai magana amma ba dama a faɗa da ya ga yana mai sai ya gina ya kwaso ka ɗauko kuɗi shi dawo ya ce alhaji don Allah ka yawo guri ga kuɗin ka ga kawo na sai na faɗa to kaga wannan ya lalace zuciya ba zikiri kuma ka wannan ba abin dariya bane matasa musamman mu yan gari wallahi maganganu marasa kyau yana fitowa a bakin mu bai kamata wanda yake zikiri a ji irin wannan magana a bakin mu ya kamata maganar mu ya bambanta da maganar wasu mu aikin mu ya bambanta da aikin wasu mu ilimin mu ya bambanta da ilimin wasu mu kuma kaga mutum yana dariga yana faɗin maganar da kare ba zai ci ba dariga shi bai kara mai kuɗi kuma idan mutum ya halaka a cikin dariga shi ya fi wanda ba ɗan ɗariƙa ba lalace bare kuwa saboda ɗariƙa nan ne hospital na ƙarshe wanda daga wurin in baka warke ba mutuwa za shi karan jan mun yi karatu a nan minti biyu cewa shehin mu national chief imam radiyallahu ta'ala an hafizahullah wa ra'ahu duk mutumin da ya zauna da shi bai gyaru ba bayan da zai je la ilaha illallah inda ya ɗabi gunshi da irin halin shi da kawancin shi bai bari ka gyaru ba ba inda za ka je ka gyaru wanda ya zauna a wurinsa bai samu lafiya ba da ciwo zai mutu wannan da kyau saboda haka mai hankali zama da wali akwai daɗi akwai haɗari za ka ji daɗi ina kusa da shi amma ka dinga duba ba ka cutar shi kuwa ka dinga duba ba ka munafurtar shi kuwa ka dinga dubawa yaya alaƙanka da shi yake saboda shi inuwan Allah ne to abinda ka yi a wurin zai zama haɗarinka ya bi na wanda bai zo wurin ba saboda mu hankali sosai Allah ya bari mu gama da shi lafiya saboda ka a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai kallo da gefen ido yake kallo zalla baya koya mutane kullum kan shi yana ƙasa in zai kallo da gefen ido zai kalle ka ba zai dahuwa kura maka ido haka ba wa wani arti galiban kallon manzon Allah ya farin jaye zuwa ƙasa ya suku sahaban in yana tafiya yana kora sahabban zane a gaba wal mala'iku tatba'u shi ko mala'iku suna take mai baya kaga idan malaman mu ko shugabannin mu ko sarakuna suna tafiya suna shiga gaba
almajiransu ko fadawansu suna take musu ba amma manzon Allah haka ba shi manzon Allah ya kora safan shiga ba shi yana baya shi ko malaiku suna bayan shi so shi yana tsakiya kenan sallallahu alaihi wasallam saboda idan manzon Allah yana tafiya ba wanda zai iya bin shi kada sayyidina Abubakar yana gudu sayyidina Umar yana gudu rayuwar sa yana faduwa shi ko manzon Allah a hankali yake tafiya amma da gudu ake kai shi sallallahu alaihi wasallam yace to muku shiga gaba ina biyo ku a baya kuma shi manzon Allah ba sauri ke haka safa suka ce in muna bin shi muna shan wuya kuma shi a hankali yake tafiya mun baka kullu muke bin shi sai ce su su dinga shiga gaba shi mala'iku sa ta take mishi ba da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafiyar sa cikin natsuwa yake yin ta a hankali amma kuma a guje ake bin shi yace wajidu rasulillahi kaga wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yushbihu dunyatan yana kama da wuyan yatsana an san yatsana ba sani ba ha to me zamu ce yatsana kamar yar bebi ake cewa ba na'am tobi na'am yawa tobi tobi na'am yana kama da wuyan tobi me yasa aka ce wuyan tobi saboda zaka ga wuyan ba rama a ciki duk wani gunki ko ya tsana zaka ga ba zaka ga rama ba zaka ga kashi ba kaga yayi yana shining ma ko shi ne aka ce to yana kama da shi saboda wuyan manzon Allah ba rama a ciki ba zaka ga kashi a wuyan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lafiyayyen mutum shi ba fari bane kau ba ja bane dan ba ramanni bane wanda zaka ga kashi a wuyan shi ba kuma mai jiki bane wanda zaka ga tumbi ko kaga kuma tu a komai yaji komai yayi kattan masuratu wa tamma ma'ana sallallahu alaihi wasallam takamala fihi al-husnu gaiban wa mashhadah sallallahu alaihi wasallam laysa qada'a al-mustafa inda mashhadah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam komai yaji komai yayi ba wanda ba wani abu da zaka gani a jikin shi kace wai kai abu kaza bai ba komai yayi kuma in ka ganshi yau in ka ganshi gobe zaka ce kai kaman ba shi na gani ba jiya sallallahu alaihi wasallam kullun kare kyau yake sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wa alihi wasallam izafar raqal ashara idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya saki gashin sa ya sauka akan wuyansa to idan iska ta kada gashin ya duse kada wuyan ya fito wayar ma wuyana sheki yana warkiya gashin sa ya sako akan wuyan shi yana tafiya zaka ga iska tana kada gashin zaka ga gashin yana shine to idan wuyan ya bude zaka dauka shantalin azurfani ko kuma zaka dauka dunkulan diamond ne wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga yana kyalli ko kan lulu وكالليل مقلون والمسك أرفق فمثل رسول الله لم يعد وجما وعلى ملك الله إرادة ملكه من الناس نسبا بل من الناس نسبا يتشي وعلى مخوك اللؤلؤ المكنون سلم أرفه وأرقه زبط من ذلك الله صلى الله عليه kallu ulil makaluni yana kama da diamond abun boyewa kaman kwala kwalai abun taskacewa in manzon Allah yayi zuba zaka kaman na ya mamman na diamond ne a jike shi zaka ga yana warkiya yana shine yana daukan ido yayi zuba an gane ko a wa kallu ulil makaluni wal misku arfu wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuban shi a wurin kyau kaman diamond a wurin kamshi kaman almiski shine wa kallu'il makanuni wal misku arfu a wurin kyau kaman diamond a wurin kamshi kaman almiski turaran almiski fa misla rasulillahi shi yace kaga mutun irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yaza majma'u babu wani taro da ya taba rabauta da irin shi ba a taba yin wani taro wani babba ya zo kaman manzon Allah shi yasa ba son bashin wazifa saboda babu taron da ya kai wazifa manzon Allah ya zo
manzon Allah yana zuwa kai ma kana zuwa ka gyaru ka samu lafiya wa ana makhalqillahi manzon Allah shine mafi hakurin halittan Allah baki da a adalu khalqihi mafi adalcin halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakurin shi ya wuce hankali da tunani wata rana wani mutum ya zo ya shaki mai wuya manzon Allah fa daga san cewa wani ya yi gado su kai karka ga wani ya zo yana zagi wani wani ka ringa mamaki ya wannan ke zagi wani babban mutum a wanda ya fi wani ma an zage shi ai sunnan Allah ne walan tajida li sunnati llahi tabdila kuma wa ala alwaris mislu zalik duk magaji sai an mai irin abin da aka yi ma wanda ya gada in ba mai ba bai gaje shi ba dole ne sharri makirci da sauransu za a dinga yi da hasada da ƙiyayya da zagi da sauran abubuwa amma abin da zai gwada maka cewa shi wali ne shi ya shiru kai ki ta fushi kuma ya ta murna ma ya zuwa saboda matsayin shi ya riga ya cika zagin ba zai rage shi ba wannan shi ne abin da ake so mu yadda riga mu ga wani babban wali ana cin mutunci shi kwana zagin shi kar ka ɗauka na ƙasu ne a kamalan shi ke nan ya cika ke nan in wanda bai cika ba a zage shi sai mutum ya cika ake mai so wannan shi ne a abin da ake nufi to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan halittan Allah hakuri shi wannan mutum ba na rike wai yana bin manzon Allah ba shi shi ya zo manzon Allah yana tafiya da shi da sayyidina Umaru sai zo shaƙe manzon Allah riga wuya ta baya fa ka sai ya fi wulaƙanci ma ga za a shaƙe mutum ta nan da a kama shi ta baya shi da riga manzon Allah ta mai zane a wuyan shi da wurin ya yi ja sallallahu alaihi wasallam sai nan wani ta so da takobi zai manzon Allah ce a ba mun ka bari mana ka san abin da nayi abin da bai ba dan kawai kana aboki na ko kana tare da ni sai ka zo kai hukunci ka bari ka bari sai jikin barana bin da mutu ba kai yanzu a zo a shaƙe ka abokin ka ya tashi zai hukunci ka ce ya bari a wani babban mutum kenan sai ya sake shi lafiya ne ba ba shi da kake ci baka biya ba kaza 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 sai ba za ka ci tokor ka gani ba ya kamata kai mun nasiha ne ne ke zan ba shi bai ka maka ce lafiya abin da ba so nan gaba umaru ka ga an yi amfanin da bari tukun ka tambaya sallallahu alaihi wasallam ya ci bashi ne bai biya ba amma kai kuma ka yi kuskure bashin da muka yi alƙawari lokacin da baka kirga ka gani ranar ne shi ka rana kaza na ce rana kaza zan fara sauran kwana biyu kenan ke duba ya ce eh gaskiya gaskiya ya ce to ka gani ko ka bari lokacin da ne wannan shi ya bari wannan mutum ya musu sallallahu alaihi wasallam so irin wannan halaye su ne halayen da manzon Allah ke janyo kafirai suke shiga musulunci wannan halayen shi ne ke wato janyo waliyai suke bari munkirai suke shiga ɗabi'a a adalu khalqihi shi ne mafi adalcin halittan Allah manzon Allah yana da adalci irin adalcin shi hankali ba zai kama ba akwai matan shi daga cikin matan shi ina ga sai da Ummu Salma wata rana ta mai dahuwa ne ake kiran dahuwa kamar farfe su ko sup sup kenan ko lai sup amma menene za a ce ta mai girki mai kyau yawa girki an dafa nama da romo amma ba ranar girkin ta bane saboda tana neman yadda shi an san matan shi duka suna neman yadda shi to ranar girkin sai da Aisha ta zo ta dauko za ta kawo sai da Aisha ta ganta sai ta fito sai ta zo ta sa hannu a cikin ruwa ta ɗebo ita shafa mata a fuska ta ce gobe ma ki ƙara yin haka girkin ki yau ka san ma ta ɗebo ne Allah ya saka musu da lini shi ta taho wurin manzon Allah za ta yi kuka ashe manzon Allah yana jin su duka da ta zo wurin da manzon Allah ya ganta kamun ta yi magana sai manzon Allah ya ce oh ai ne kika samu gwada mai kyau haka amma kin kyau ka ina Aisha ina wance ina kuzo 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 suka zo sun dauka za a fada ne shi manzo Allah ce wannan kodan nan da Ummu Salma ta sa Aisha
ku dinga neman irin shi kuma kuna sawa kan kyau hadilu mu sanna ke ma ibaki shaba an sha ga zace kyau ga wanki sai ta dubo ta shawa mata sai suka yi dariya su suka tafi hali mun kunci ke sallallahu alaihi wasallam wannan in ba ban zanna ba wai zai yi wannan kai yanzu amarya ta zo ta ma girki mai kyau za ta kawo uwar gida ta diba ta shaba mata a fuska saki uku ko ba ka ba amma ba za ka yi fushi ba saboda shine a adalu khalqinna sallallahu alaihi wasallam akwai kuma cikin matan sa wanda ta yi mai girki irin wannan ta dafa nama mai kyau za ta kawo sai dai daga cikin matan ranar girkin ta ne shi ta zo ta fasa a kushin sai ya faɗi naman ya zubi a ƙasa kuma manzon Allah yana zaune ga sahabbai kuma mai kuma manzon Allah ya yi fushi ko hankali shi tashi sai ya tashi sai ya je wurin naman sai yana dauka yana gogiya sai yana sa a baki cika amma dai ya yi kyau gishiri bai yi yawa ba kuma naman ya yi taushi bayan an gama kowa ya tafi kaga wannan nasuwa ne wallahi duk iliminka duk ilimin amarya ta yi maka girki uwar gida ta zo ta fasa kwanan girkin ya zube abinda za ka fara cewa ki je gidan ubanki shiyar ma gida suna ce afuwa a garin gallar kai furabuda ne kawai furabuda ne na ce ki je gidan ubanki ramon zanda hankali shakwai bai fushi ba yana murmushi ya zo dauka ya goge ya sa a baki amma girkin ya kyau gishiri bai yi ba kuma naman ya yi laushi bayan gama sannan sai kira ita wadda ta fasa kwano da wadda to ku zo mun san dai Allah ne ya aiko ni da adalci sai dai ka na san dai abin da zaka ce so kake ka ce dai a biya kwano ko manzo Allah ya ce alhamdulillah kin ga ashe ba na ma ce wake da zai ta ɗauko kwano ta kawo manzo Allah ya ce to ki kwashe fasan shi ke kuma ga wannan sako shikenan gama to manzo Allah shine adalu khalqillah shine mafi adalcin halittan Allah baki daya duk abin da aka yi manzo Allah baya yin shi ya nasu sannan yayi hukunci akai saboda layin duk wani lawa minan nasu asqa yafi dukkan mutane kyauta bal bar ma dai minan nasu ashyau yafi dukkan mutane sadaukanta waya khadum lillahi ya tifuna lahu wa yatawla man wa ni sirriya qa ashadu ghayan wa wayati liman da'a wa yabdamu lilmalayla qiyarya wa lam yatawarrab al-galal wal awala wa lam tulfi ghalibin wa qiyaswa wa yakhadumu lil ahli ne shin yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya girman kai yana hidimta wa iyalansa ka san mu yanzu wai idan mutum yana so ya kula shi mai gida ne idan mutum yana so ya kula cewa shi mai gida ne idan ya shigo gida zai fara pull the bucket ka ga ni ko wai mata su sani fa namiji ya shigo shine abin da zai fara ya fuke wannan ya fasa wannan ya buk to amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi ba idan manzo Allah ya shigo gida ya ga iyali suna aiki yana sama ya ce ku zo tiya ki tiya su mu yanzu in ka taya matanka aiki za ce ka zama mijin hajiya amma kuma kan ka da wa ya khadumu lil ahli wa manzo Allah yana hidimta iyalansa yahsibu lahu yana dinke takalminsa idan ya tsinke wa ya qawla man manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana taya matansa yanka nama wa wa lissau biya kawo sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dinke rigarsa idan ta yage na ganin lokacin sallah yayi wai wa sirabi maja kauni shayqi abar qurbana wal marad hi al maut hada tadri wa iktari al azim wala yace a karanta wa malam mansur fatiha daya da salatul fati malai yace Allah ya kara masa lafiya amin dai koma gida kuma Allah ya tarsa gida lafiya amin yaje tadda iyalansa lafiya amin
malai ce Allah ya tara mai lafiya da yawan yana Allah ya yawaita irin su amin salatul fati sallallahu alaihi wa sallam Allah ya tara wa shehu karama amin malai ce bukatun kowa da yazo da shi nan Allah ya biya salatul fati malai ce Allah ya kara mana zaman lafiya kasashe da ba zaman lafiya Allah ya ba su zaman lafiya sirrul ilahi يا رب عزتي عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله ما لا يأتي على كل حال وقوة أبند الله يسوى كامك كي يجي مالش جعلتك يا غير الأنام صفيرا وكل الزمان قد أراك مجيرا جعلتك يا غير الأنام صفيرا وكل الزمان قد أراك مجيرا بطافك يرمو الخلق ترى نصره وغيره تذميق لديه القيرا واتى بهم الله والملك ملكه والله والله اتى من الله وزيرا وانت بهم الله والملك ملكه أراك أمين لله وزيرا فبالغام غاز العبد بالجلع إذن فلم يكن يخشى من سواك أميرا يزيد أماني مزأكات ببابه رجاج إذن الرار أسيرا يزيد أمالي